أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haduwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 8 ga watan Ramadana shekara 443 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 9 ga watan 4 2022. Muna cikin suratul mumtahana, ko za mu tashi akan aya ta 10 daidai insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. الله جلت قدرته يكي چوا يا أيها الذين آمنوا يا كودن دسك إيماني، إذا جاءكم المؤمنات إذا مؤمني ما تاسك زومك مهاجرات أهال سنة ما سهجرا فامتهنوهن تكجرباسو كجرباسو كي چوا إيماني نيكاو سكوليكين أسيريني، ko kuma wani miji ne yayi hijira suna so su zo su aure shi, ko kuma dai wani kasuwancin su ne, ko kuma dai fada ne da suka yi da mazajen su mushrikai suka gudu wajen ku musulmai. Famtahinuhun, wannan da shi aka kira sunan surar suratul mumtahana. Wannan ya faru ne lokacin da aka yi sulhul hudaybiyya tsakanin mu'minai da mushrikai. Aka yi rubutun yarjejeniya. Yarjejeniyar bata yi wa musulmai dadi ba, amma haka aka yadda domin hikimar Allah a ciki. Domin a ciki duk lokacin da mumini, wato mutum daga cikin mushrikai ya musulunta ya gudu wajen masu imani, to musulmai za su mayar da shi wajen kafirai. Amma kuma in daga cikin musulmai ne mutum ko ya yi ridda ya gudu ya zo wajen mushrikai, to mushrikai ba za su mayar da shi ba. Wannan shine yarjejeniyar. To ana rubuta wannan sulhun, sai ga wasu mata sun zo, suna zuwa daga cikin mafarkin matar da ta zo ake ce da ita Sa'ida bintul Harith al-Aslamiyya. Tana zuwa, an gama rubutun kenan, takardar ma bai bushe ba. Suka ce to ga ta nan daga cikin mu take yanzu ta zo maka, to ka fara mayar mana da ita. To amma Allah ya sa a yarjejeniyan an yi shi ne akan maza ban da mata.
mata ba za a mayar da su wajen mushrikai ba, amma su musulmai maza za a mayar da su. To wasu suna kuka suna cewa ya za a mayar da su wajen mushrikai. Annabi ya ce wannan shi ne jijiyar da muka yi kuma ba za mu saba ba. To haka wasu ma suka yi tawaye, mushrikan suna tafiya da su, suka kashe wasu daga ciki, suka yi group, ƙarshe su mushrikan ne ma suka nemi a yi sulhu don hikimar da Allah ya sa wato aka yi wannan sulhu. To a nan Allah maɗaukaki ce ya ku waɗanda suka yi imani, idza ja'akumul mu'minat, idan mata mu'minai suka zo muku, muhajiratin suna masu hijira, sun yi imani sun bar garin kafirci da kafirai suna gudu zuwa garin imani, famtahinuhunna, ku jarraba su, ku duba ku gani shin imani ne ya kawo su ko wani abu na duniya ne. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, idan kuka gane cewa su mu'minai ne, wannan fi ma yadhharu lakum ne, domin hakikanin lamari ba za ku iya ku sani ba, amma irin tambayoyin da kuka yi, yanayin da kuka lura, kun gane cewa eh da gaske suke yi, amma na boye yana ga Allah. Allah ya ce to idan kuka gane cewa su masu imani ne, fala tarjuhunna ila al-kufari, kada ku mayar da su wajen kafirai, in namiji ne za a mayar da shi, amma mace ba za a mayar da ita ba. Me yasa Allah madaukaki ya hana a mayar da su wajen kafirai? Yace lahunna hillun lahum wa lahum yahilluna lahum, su matan nan ba su halatta ga mushrikai, su mushrikai mazan ma ba su halatta ga matan. Wannan ya nuna kenan babu addini bai yadda a ɗaura aure tsakanin mumini da mushriki ba. Wannan musulmi ne, wannan mushriki ne, babu aure tsakaninsu. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu ba, wala tunkihul mushrikati hatta yu'minna, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau ajabakum, ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhnihi. Ba a yadda a daura aure tsakanin musulmi da mushriki ba. Qadiyyan ahli kitab qadiyya ce khassa, qadiyya ce khassa, wal muhsanatu min alladhina utul kitaba idha ataytumuhunna ujurahunna, wannan auren ahli kitab tare da su mushrikai ne Allah ya sani, wannan qadiyya su khassa ce. Ana magana ne akan mushrikai wanda ba ahli kitab. Allah ya ce fa in alimtumuhunna mu'minati, idan kuka san su mu'minai ne, kada ku mayar da su wajen kafirai saboda babu halacci tsakaninsu. To ya za a yi? Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka ciyar. Su wane ne? Su mushrikan. Mace ce mushrika a Makka, ta yi imani, ta gudu ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi ya jarraba ta, in ya gane alama tana da imani to ya rike ta. To mijinta da ya kashe kuɗi ya aure ta fa, sai Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu, su mazajensu ɗin da kuka rike matansu da suka zo, ka duba adalci musulunci, ku ba su abin da suka ciyar na sadakin auren mata. Wa atuhum ma anfaqu, ku ba su daga abin da kuke da shi cikin abin da suka ciyar. Allah ya ce wala junaha alaikum, ko babu laifi a gare ku ya ku al'ummar musulunci, an tankihuhunna, ku auri matan nan da suka hijira, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kuka ba su sadakinsu. Shi mijin da ta gudu daga gare shi za ku ba shi haƙƙinsa, sannan ta zauna, idan ta istibra'i shikenan, sai kuma wani musulmi ya tashi aure ta akan wani sabon sadaki da zai bayar. Amma da ta zo ta musulunta kafin ta istibra'i, idan wancan mijinta ya musulunta ya zo, to matar shi ne huwa ahaqqu biha, shi ya fi cancanta da matarsa, ba kuma tare da an yi akadi sabo ba, a wancan akadin za a zauna. Babu zance istibra'i a itin da ya musulunta ya zo, istibra'i ta tabbatar ba ta da ciki, ba idda za ta yi kamar wacce aka saka jini uku ba, za ta yi istibra'i ne, duk da akwai malaman da suka tafi istibra'in ma ana yin jini uku, amma jini ɗaya ma istibra'i ya wadatar, a tabbatar cewa ba ta da ciki, shi kenan wani ya yi gaba da ita.
Allah madaukake yace wala tumsiku bi isamil kawafiri da dai kada ku rige da isam jam'un na isma ma'ana a daura auren kafirai kafirai sun daura aure da su suna zaure kawai mace da ta zo shikenan ta zama matarka a'a ko a yankin musulunci kenan fa a yankin musulunci idan aka zo mata suka bar wato garin su suka zo gashi nan akwai fada tsakanin ku ga hanyar da za ku bi amma idan aka yi yaki ne aka kai musu farmaki aka kama su to sun zama ribantattun yaki mazan su bayi ne matan su ma bayi ne yaya saura ga shugaba abin da ya kamata a yi za a raba su ne ga waɗanda suka halarci yaki kowa ya samu bawa ko baiwa ko kuma a raba musu gurgudan dai abin da shari'a ta ce to amma ba a yadda idan mace ta dawo cikin musulunci da musulmai daga hannun kafirai a rike ta da igiyar wancan mijin a'a wala tumsiku bi isamil kawafir sannan kuma anan wala tumsiku bi isamil kawafir ta yi kuma ku musulmai a cikin ku akwai matan da za su yi riddar su je wajen mushrikai to kuma ba a yadda ku rike igiyan ba in dai sun yadda sun zabi kafirci suka tafi ku kyale su me ya kamata ku yi abinda za ku yi shine was'alu ma anfaqtum wa yas'alu ma anfaqu kai musulmi ka auri mace musulma sai ta yi ridda ta je wajen mushrikai to zaka je ne ka ce to a baka abinda ka kashe was'alu ma anfaqtum abinda ka bayar wajen aurenta a baka baka bukatar ta tunda ta zabi kafirci wal yas'alu ma anfaqu su ma su tambayi abinda suka ciyar in daga cikin su ne wata ta musulunta ta dawo to kada yazo ya ce matata ne a'a yazo ya ce to ku bani abinda na kashe kowa ya tambayi hakkinsa Allah ya ce zalikum wannan bayani kamar yadda aka shar'anta muku ku baiwa mazajen mushrikai sadakin matansu da suka musulunta kuma mushrikai maza su ba ku sadakin matan ku da suka yi ridda kowa a ba shi haƙƙin sa dinnan hukumullah hukuncin Allah ne ya hukumu bainakum yake hukunci tsakanin ku wallahu alimun Allah shi masani ne hakimun kuma mai hikima ne suka abin da ke gudanarwa ka duba irin wato shimfiɗa na addinin musulunci da iya zamantakewa kuma da yadda addinin musulunci yana mutunta aure ba a aure a lokaci guda duk zafinka in za ka yi aure kar ka yi gaggawa balle ma in baka san matan nan daga ina ta fito ba balle ma in a karkashin wani take ko da ta yi ridda in tana da ciki in yi ridda mijin in tana da ciki fa cikin ai ba naka bane dole ka bari ta haihu sannan a san wani mataki za a dauka to ire-iren waɗannan hukunce da su ne addinin musulunci ya rinjayi daular kafirci kaga an yi adalci kuma adalci da shi ake shugabantar al'umma a ko'ina Allah ya ba mu shugabanni adalai Allah madaukake ya ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari ko al'ummar musulmai idan wani abu ya kubce muku fatakum shay'un wani abu ya kubce muku ya tsere muku min azwajikum daga matanku ila al-kuffari zuwa ga kafirai ku musulmai ne su kafirai ne kuna yaki matanku suka yi ridda suka gudu wajensu fa aqabtum sai kuka yi farmaki kuka yi nasara akan su aqabtum ma'ana kuka je yaki kuka yi nasara akan su shine aqabtum to me ya kamata ku yi fa atul ladina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu ko to idan aka yi haka to ku baiwa wa'annan da matansu suka tafi cikin ku gurgudan abin da suka ciyar a wancan na farkon ba wai an yi gumurzu ba ne ga daular musulunci ga garin kafirci idan kafira ta musulunta ta zo wajen musulmai to mijinta abin da zai yi shine ku bani abin da na kashe idan musulma ta ridda ta je garin kafirci abin da mijinta zai yi ya ce to ku bani abin da na kashe na aurenta
ku rike ta tunda tana kafirci. To idan matar musulmai ko matan musulmai suka tafi garin kafirai, sai kuma yaki ya shiga ko dama ana kan yakin, sai musulman suka je suka kai farmaki suka yi nasara akan mushrikai suka samu ganima, to me za a yi? Yanzu ba ɗaiɗaikun mutane za a tambaya ba, ko da kuka yi nasara akan wa'incan mushrikan kuka samu ganima, ku baiwa musulman da suka rasa mazajen su din, suka rasa matan su din nan, ku ba su daga cikin ganima. Ina fatan fahimta. Fa'aqabtum, kuka yi yaki akan su kuka yi nasara. Fa'atul ladina dhahabat azwajuhum, ku baiwa waɗanda matan su sun tuka tafi din nan mithla ma anfaqu, irin abin da suka ciyar na sadaka. Anan kenan kowa ya zauna lafiya kenan. Allah madaukaki yace wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah wanda shi kuka yi imani da shi, domin imanin ku ya cancanta ya wajabta muku bin umarninsa subhanahu wa ta'ala da hanin abinda ya hana. Ya ayyuhan nabiyyu idha ja'akal mu'minatu yubayi'nak, إِذَا جَاءَكَ الْمُؤْمِنَاتُ يُبَايِعْنَكَ عَلَى أَنْ لَا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا عَلَى أَنْ لَا يُشْرِكْنَ بِاللَّهِ شَيْئًا وَلَا يَسْرِقْنَ وَلَا يَزْنِينَ وَلَا يَقْتُلْنَ أَوْلَادَهُنَّ ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. Anan kuma Allah madaukaki yana kiran manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah kenan. Allah bai taba kiransa da sunansa ba, ko ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabiyyu, in ka ji sunan shi to labari ake bayarwa, amma ba shi ake magana da shi ba. Idza ja'aka almu'minatu, idan mata mu'mine suka zo maka, yubayi'naka, akan za su yi maka mubayi'a. Mubaya'a shine ba da gaskiya akan musulunci da rashin warware alƙawarin addini. Wannan ya sauka ne a lokacin wato budin Makka. A lokacin budin Makka, waɗanda suke zuwa suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, to ga irin ka'idar da za a yi mubaya'a. Ba kawai mutum zai zo ya ce na yi mubaya'a shikenan ba, a'a. Idan mata da suka yi imani za su zo su yi maka mubaya'a, yubayi'naka, na farko shine ala an la yushrikna billahi shay'a, ba za su yi wa Allah shirka na komai ba. Min al-ashiya'i ka'inan man kana, kowane irin abu, min hajarin aw shajarin aw malakin aw insin aw jinnin, a'a, dutse ne, itace ne, mala'ika ne, aljani ne, mutum ne, ba za su yi wa Allah tarayya ba shay'an, zahiran shirka a bayyane ne, aw khafiyyan, ko a boye ne. Wannan ka'ida ce ta dummace musulma tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har ai tashin kiyama. Idan nan su da zama mu'mina, ga ka'idar mubaya, ala an la yushrikna billahi shay'a, ba za ki wa Allah shirka na komai ba shay'an, ba canfin wata rana, ba canfin mazaje, ba canfin wasu malamai, ba canfi, bayan wannan canfi ma'aje tukun, babu sihiri, ba zuwa gumboka, ba zuwa malam ka samun raka'a ka duba akwai alkhairi ko ba alkhairi, shirime ne, ba wanda yake gani, ƙarya ce, ba a gani. Inda ana gani annabi ya gaya mana yadda za a gani, da sahabai sun gaya mana yadda za a gani. Annabi ya ce idan kana ka sa lamari a gaba, ka bai wa Allah zabi, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi addu'ar istikhara, shikenan ka gama.
annabi bai ce ka kwanta ka gani ba kai mai bukata ma ba a ce za ka gani ba balle wani wai sana'ar sane ya duba ya ga maka alkhairi da sharri yanzu don Allah nazo nace ina so ka duba mun wannan matar akwai alkhairi in aure ta ko babu alkhairi inda a ce za a gani faradan da ya duba ashe matan nan hamshakiyar mai kudi ce za ta yi benaye a makka za ta yi waye za ta yi waye za ta yi waye da wani tsumman shi mai warin nan zai yadda ya zauna ni ya ce mun ka je ka aura sai dai shi zai je ya ce bari shi ma ya rana ko kuwa babin da yake gani da yawa ha wallahi bacci suke yi za su ce maka wai za su araka su gani su yi ta minshalin su gobe in ka zo kuma su ce maka wai sun gani ba abin da ake gani to mace mai imani da Allah da manzo ala Allah ya shirka billahi shay'a ba ta je gun bauka ba ba ta je gun mai duba ba ba ta je gun mai sihiri ba kai inda jirgi ne za a shiga da yawa za a zuba wajen neman aure neman aurar da ya neman mallakar miji neman hana miji ya kara aure koran kishiya daga gida a sa miji ya kyamaci kishiya ya kyamaci ƴaƴan da bakin kika haifa ba yau ƴaƴa suna wa ubanninsu sihiri ɗawai zai yi wa ubansa sihiri ya mallaki uban suna yi ba ɓoye ba ne ya mallaki uban dukiya uba ne da dukiya amma yana abin da yake so sauran ƴaƴa ba su iya su yi magana ba abokan uban ba su iya su yi magana ba sai abin da ɗan nan ya faɗa kamar wahayi ya sihirce uban ko kuma yaron gida ya sihirce mai gidansa akwai wanda ya zauna a gabana akan irin wannan shi ne da dukiya fa ya ce kani zo mu zauna ka ci arziki kanin ya sihirce shi yaya ya kasa zama a shagonsa dukiyarsa ce akwai wanda suke sihirce mutane da taimakon mata wasu ma matan ne suke yi na ji wannan yana wa'azi yana faɗa Abdallah garin kaya ya ce shi uban ne ma ya zo yake cewa wato matarsa da 'ya'yansa suka hadu suka yi masa sihiri ka duba wai tunda ba ku kaɗai ba ne 'ya'yansa akwai wasu 'ya'yansa ku yi kokari ku mallaki dukiyar yanzu duk sihiri shi ne kasuwansa yake ci to mumina gashi nan ka'ida in mace ta zo mai imani ala Allah ya shirka na billahi shay'a ba binne binne ba kwashe kwashe ba cirewa daga farcen miji ko gashin miji ko a sa masa a cikin miya ko an ki a wanke masa allo a zuba a cikin abin nan ruwan da za a dafa abinci don dai kare ya gane ba boye wani rigansa akai wa mallam yayi subo a ciki ala Allah ya shirka na billahi shay'a ba ki wa kishiya ba ba ki wa ƴaƴan kishiya ba ko don ke ki farin jini ki mallake shi ba ki ba duk haramun ne wai asihiri na rabawa ne ba ki na hadawa wallahi na hadawa ma haramun ne mutum in yana so ya roki Allah ya bashi farin jini kuma yayi abin da zai samu farin jini a wajen matarsa ko a wajen mijinta ai hanyar farin jini yana nan in kai miji ne kake son ka samu farin jini a wajen matarka in gaya maka na farko kai hakuri ka san akwai zafi ta yi maka ka dauka ba ta yi ba ka san cewa Allah ne ya sa ta a hannunka kar ka zama yawan magana in ka yi fishi kallon kamar ya zama wa'azi ne kuma in ka tashi ka yi mata kirki a lokacin da bata yi tsammani ba na abin da bata yi tsammani ba in ta sake sai ka kame dama haka ne ya yi siyasa ne zamantakewa in ta zubo maka tana maka garin nan kai dan kamewa ta ji shakkun cewa kadai za ka sake ta in ta kame kuma kai sai ka sake wannan ita ce rayuwar
Muawiya yake cewa da a ce bigiya ne tsakanin na da mutane tsare ba zan yarda ya tsinke ba radiyallahu anhu yace in ji sun ja sai in sake in sun sake sai in ja in ta yafi shi sai ka sauka kar ka yi yawan magana na abin da ka gani na kuskure a gida wani abun ma in an bata ka sa kanka kai ka gyara ka zama namiji bi ma'ana namiji in an ce namiji ba wai kai gushi kai haya a hakuri da juriya da kuma duk abin da suka bukata in kana da shi kai musu a lokacin da ya dace amma ba kullum ba musamman ina nasiha ga samari da suke aure ba wai kai aure amarya irin satin farkon nan irin wata ɗaya farkon nan kullum ka fita ka zo da juice ka fita ka zo da tsire ka fita ka zo da wannan ka zo da wannan yanzu ka koya mata ciye-ciye ka sa ta zama ir kwadayi kai kuma wannan haya-haya din nan yanzu wata uku biyar din nan sai ka fara sauka kwadayinta ya tashi kai kuma ka sauka ina za ku zauna lafiya a lokacin da take so din karka kawo shi sosai sai ka kawo a lokacin da bata yi tsammani ba kuma ka girmama iyayenta ka nuna mata Allah kuke bi zaman addini kuke yi kuma ka fahimci ɗabi'arta me take so me bata so ba aure kawai mai aure bane mu zauna ka dinga zuwa da leda a dafa ku ci ku ta ba wannan kadai bane ka karance ta ita wace irin mace ce mai kwadayi ce matsorociya ce muguwa ce mai son surutu ne mai son shiru ne mai yawan bacci ne mai yawan ciye-ciye ne mai yawan ibada ne duk ka sani sai ka san kuma kai ya kake ya za ka yi ku zauna da ita lafiya ita ma in tana so ta mallake ka ta sauka daga ra'ayinta duk abin da take so ta bari ta zo ga abin da kai kake so mai gida za mu je anguwa a'a to shi kenan duk abin da kace a'a kar ta tsallaka ba na ci kuma ta iya magana kar ta tambaye ka lokacin da kana damuwa ko kana da yunwa ko kana jin bacci ko kana sauri zaka tafi ta ce zata tare ka amma wasu matan kamar su suka halicci mijin abinda suke so idan ba a ba su ba ma ba za a fita a gidan ba ke kika ajiye ni akwai wace in mijin bai bata abinda take so ba sai ta dauki makullin motar mijin ta boye in baka bani wa zaka fita ba ke mata suna nan fa da yawa zaurawa da budurwoyi suna neman miji saboda haka alalla ba mazaje a yau kana tsananta musu wallahi yanzu haka akwai mata da tana Allah Allah miji ya zo sadakin ma za ta biya mishi to ana irin wannan ke kuma an yi hakuri dai ana zama da ke don alaka da iyayenki tsawon lokaci mai yiwuwa kuma don an dan samu haihuwa a lallaba dai a je kabari haka to mata ku kiyaye shirka idan ana so a shiga aljanna dole a sai an bar shirka mushriki ba zai shiga aljanna ba annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Allah kuma ya ce ba zai gafarta wanda ya mutu akan shirka ba inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha to mu bayan da za a yi wa annabi ba za a yi shirka ba ba za a ɗora layu a wuyan yara ba yaro an haife shi a wannan maganin kaza ne maganin mayu ne maganin gwaye a kwankwaso a wuya a hannu babu wannan a karanta qur'ani da falaki da nasi ai musu ta ta'awiz din da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi yake wa hasan da husaini ko wa yuzku bi kalimatillahi tammat a nemi Allah ya kare su daga shirin shaydanun mutane da aljanu ala an la yushrikuna billahi shay'a ba za a yi wa Allah shirka komai ba wannan dole sai an dage wanda aka yi kuma sai an tuba wanda aka binne kuma sai an tono bakin je kin yi shirka bakin hada miji da kishiyarki ko kin haraba tsakanin uba da yaya kin yi wannan ko kuma ka hada wannan da wancan ka zo ka ce ka tuba kuma ka bari wancan din yana existing yana aiki a'a in ka tuba ka warware abin da kai din alamar cewa ka tuba da gaske
mun ji na daya na biyu wala yasrikna bara su yi sata ba mata za su zo su yi annabi sallallahu alaihi wasallam baya akan bara su yi sata ba sata na zahiri ko sata na boye sata kayan miji ko sata a gidan biki sata sata ne in dai abin nan ba mallakan ka bane ba mallakin kiki bane kika sa hannu kika dauka sata ne to mata su yi mubaya'a bisa sharadin imani su na mubaya'a ba za su yi sata ba yau sata a cikin mata yana so ya zarce na cikin maza ko ko ka tambaye mata da suka halarci bukukuwa wata an dauke mata jaka wata waya wata kudi a cikin jaka wata takalmi kai subhanallah ba abinda ba a sata to a kiyaye wanda aka yi a tuba in zai yi amayar amayar wanda ba zai yi amayar ba a yau ta nema amma abocin abin gafara ko Allah zai yafe wanda ya sata saboda haka wala yasrika ba za su yi sata ba mace mai sata ba za ta yi daraja a gidan mijinta ba kar ku dauka kar matar su dauka cewa mazajen su ba su san suna satan ba mutumin da babu mazai je ne mai kawo ya aje yake kin dauka shine ba zai gane ba kawai ne hakuri suka yi tunda muna zaune da ke jarrabawa ne Allah ya jarrabe ni da ke shikenan amma ba wai ba sani bane akwai wanda yana zuwa yana faɗa cewa wallahi shi gashi nan ya gwada matarsa tana sata ina zaki je da sata wata fatana Allah Allah ta samu mijin da zai bata loman da zata ci da yurin da zata kwanta lafiya ki Allah ya baki wannan duka amma baki wadato ba to mata kada su yi sata wala yasrikna za su yi maka mubaya akan bara su yi sata sannan Allah madaukake ce wala yaznina bara su yi zina ba mata za su yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan bara su yi zina ba yau zina ya take ana sayar da ita ba farashi ko zinan ido an sa maza suna zina sun so ko ba su so ba mace ta fita da kaya tin fitted ha tight din jikinta ko ina ya fita a siffarsa ko dai kayan sharashara ko yayin matsi ko ma wani wurin abude wasu wuraren abude kowa yana gani musamman akwai a cikin samari wasu subhanallah idan su sai ka ce sisi camera in mace za ta zo in sun kafa mata wani wai shi zai nuna mata wai taskisan ina kallon ki ko ba irin wannan kallon ne ake yi ba ke san ina kallon ki sai zira mata ido tukun tun daga nesa yana kallon ta daga sama har kasa har ta fara tuntube tana tafiya to mata su nisanci zina wajen zina in muka duba ayar zina Allah madaukake ya ce azzaniyatu wazani me yasa saboda sau da yawa mata idan ba su ba da haɗin kai ba da ba zai yi ai zina da su ba kuma zina yana da hatsari yana da hatsari ga rayuwa yana da hatsari ga addini yana da hatsari ga mutunci saboda haka a kiyaye zina a ayar furqan ne ko walladina yad'una ma Allah la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna nafsan allati harrama Allah illa bil haqq wala yaznun ba sa yin zina to sai maka mubaya akan bara su yin zina ba wata tana da aure tana gidan miji amma kuma tana da mazaje a waje akwai wacce mata hayayyafa ashe mijinta bai ya haihuwa ta hayayyafa miji yana cewa ƴaƴansa ne ashe shi bai ya haihuwa amma ƙarshe Allah ya fallashe ta wannan ba ɗaya bane ba biyu bane suka faru ni wanda na fara ji ma a kasashen larabawa ne na ji
irin wannan suna nan da yawa saboda haka ayyuwa annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a wala yazlina to bayyana tabarruj yana daga cikin abin da yake jazina gairu mutabarrijatin bizina haka Allah ya ce wajen wal qawaid minan nisa'i ne ko to ba ma qawaid minan nisa'i din ba yanzu muna magana da shabbat mace za ta fita in ta shafa turare ta fita aka ji kamshin ta zunubin ta kamar zunubin wanda yayi zina mace ta sa turare mai kama jikinta ta wuce ma ta tafi zaka ji turare a hanyar ba daki ba akan titi to idan mutum ya ji turaren ya bi ta kuma fa wa ya jawo saboda haka mace in za ta fita waje kanta sa turare da sa rigan da kuma hijabi da za ta rufe jikinta ya zama yana da fadi ya zama yana da tsawo ya zama yana da kauri kuma idan aka zo ko da ana neman aure ne a kiyayi ka'idar shari'a yanzu akwai wasu da suke bin wani salo kuma tambayoyi suna yawan zuwa akai mutum ya zo ya ga yarinya yana so da aure iyaye sun yi magana an biya sadaki an sa rana ko nan gaba za a daura aure sai zo ya ce da matar yarinyar ko matar ai yanzu kin zama matata sai su dinga fita zuwa inda suke so su yi tafiya zuwa inda suke so ta zama tamkar matarsa ba abinda yake raba ta da matarsa a zamantakewa ko mu'amala tsakaninsu to idan haka ya faru kuma ƙarshe za a zo a ce za a zauna a daura aure to abinda kuka yi din nan da sunan me aka yi akwai wanda fa bai da niyan auren amma zai yadda ya zo ya ce zai yi tambaya zai yi meye don ta sake masa ya je ya shawo kanta ayi ta zama ana ta saduwa ana zinace zinace ana menene can daga bayan aka zo aka ji magana aure sai ya ce shi ya fasa da jimawa na taba yin wani lecture na wani kaset na bidiyo da wata yarinya ta yi shariti bidiyon ladi hattama hayati kaset din bidiyo da ya ruguza rayuwata mai yawa wasu za su iya tuna akwai wanda ya tuna? Akwai? Na? Barakallahu fiki barakallahu fiki kuma dai ya faɗi inda yarinya ta rubuta takardar dai kuma ya faɗi inda na yi lecture yarinya ce tana zuwa makaranta in ta tashi tana tafiya gida da kafa wani saurayi kawai da ya ganta sai dinga binta yana mata magana ta ki kula shi yana mata magana ta ki kula shi sai ya ce ai ni da aure nake son ki fa shikenan da sai zancen auren nan shikenan sai take masa sai ya dauke ta ya sauke ta a kofar gida lokacin dawowa makaranta ya kawo ta har dai suka shaku sai nemi ta je ta ga inda yake to lokacin da ta yadda ya tabbatar za ta zo sai ya shirya camera a ɗakin ta zo suka haɗu suka yi abin da suka yi ya yi recording shikenan can ana nan ana nan ana tafiya ana tafiya ana zuwa ana haduwa shi dai ya aje kasa din bai yi magana ba sai ta kawo masa magana ya maganan da kace za mu yi aure sai ya ce da ita in sai amral zawaji ila al-abad ki manta maganan aure har abada bayan wannan abin da ya faru sai ta tashi ta maka masa mali sai dariya ya ce to bari mu je gida mana da suka je sai ya sa mata kaset din tana ganin kaset din hankalinta ya tashi ya ce to ki san kina cikin hannuna ƙarshe ba wai shi kadai yake lalata da ita ba abokanansa yake hada ta da su ana cikin wannan sai kuma ya fara sake bidiyo din wannan su gani har dangin yarinyar suka ga bidiyon
suka suka ga iyayen me kuke zaune kuke yi ga yar ku abin da ta yi iyayen da suka ji ga abin da yar ta yi don kunya suka tattara ka suka bar gari suka bar garin suka bar ta ba su tafi da ita ba ita kuma da ta ga cewa wannan shine ya haraba ta da iyayenta sai ta zo ta kashe shi sai aka sa ta kurkuku to a cikin kurkukun shine ta rubuta wannan littafin kaset din bidiyo wanda ya rubuta rayuwata ta ina aka tashi ta neman zan aure ki ko to ba kowa bane in yace zan aure ki zake da shi in yace zan aure ki ga gidanmu ga iyaye na iyaye kuma da za su binawa ma duk wanda yazo yace yana son irku ba yazo ba kun yadda da halinsa kun yadda da adilinsa ana zuwa tambaya ku yi masa hubshi ma ku daura masa auren mi saura tarewa in me zai wannan ya saura gare shi kaga bayan an daura aure duk abin da ya faru a cikin iyar aure ne amma mutun yazo ya ce ya ga yarinya yana so za daura aure to shikenan an zo an ba da sadaki ba to yaushe sai a ce mun sa rana nan da wata goma nan da wata goma wani wata takwas kuma ba wa garin da ba suke ba fa kullun za su yi magana ana hira wata ran ayi guka wata ran ayi jaje wata ran wata ran wata ran saboda haka sharadin mubayi ga manzo sallallahu alaihi wasallam wala yasani wala yaktunna auladahunna kuma za su kashe ƴaƴansu ba ba za su kashe ƴaƴansu ba ta kowane irin nau'in kashewa na jahiliya suna kashe ƴaƴansu domin gudun talauci ana binne ƴaƴa da rai ko kuma a zubar da ciki to har yau ma mata akwai wanda suke kashe ƴaƴansu wata tana zubar da cikinta da gangan mijinta bai sani ba ko dai ta raina arzikin mijin ko kuma tana da wata agenda na idan ta haihuwa gidan wannan mijin zai bata mata budget dinta saboda haka tana so ta zauna da shi ba haihuwa in ta fita akwai wani program dinta saboda haka ba ta haihu ba wata kuma ta ce mijin baya kula da ƴaƴa wata tana ganin jikinta in ta haihu za ta yonko ne saboda haka tana so ta zama budurwa kullum ko ma me qadiyar haramun ne a zubar da ciki haramun ne a kashe ƴaƴa haramun ne a yi planning na family illa bisa shar'in da addini ya yarda ko dai matar tana samun laulayi ciwo yana damunta ko an yi mata CS an yi mata aiki an yi mata aiki likitoci sun gane cewa yawan aiki din akwai hatsari ko kuma mahaifanta akwai ko abin nan kansa zai fito ko ya fito ko wani abu dai wanda in an bari zai zama hatsari ga rayuwarta ko kuma haihuwanta din ya zama akai akai ta haihu wannan bata shayar da shi ba ga wani yazo bata shayar da shi ba ga wani yazo to anan sai a sa rata in ta yaye wannan ta samu ci wannan duka ba za a ce an yi laifi ba to mata suke yayi kashe ƴaƴansu haka suke yayi kashe ƴaƴan wasu kamar yadda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum ba wai kanka ba karka kashe wani shi maka war kashe kanka ne to wasu suna ba sa kashe ƴaƴan da suka haifa amma suna kashe ƴaƴan kishiya ta wajen sa masa guba ta wajen jefa shi halaka kuna ji daga lokaci zuwa lokaci irin abin da yake faruwa to mata kada su yi haka Allah ya ce wala ya'ti nabi buktani yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihin sannan mata za su yi mubaya ga manzo sallallahu alaihi wasallam akan ba su zo da wata buktan ba al-buktan shine babban ƙarya da ake kirkira abinda ba a ji ba ba a gani ba kanuru yace in ji jana ku mana ji jana kurnu me in ka sa wuka a cikin ruwa ka ja ka raba shi ne to ƙarya ke to kada mata su dinga yin ƙarya karki ƙarya a gidanku
karki kariya ga wanda yake so ya aure ki wata bata isa ba za ta nuna ta isa to haramun ne karki kariya tsakanin hada fada tsakanin wasu da wasu ko a majalisu aka zauna wacce ta yi kaza ko ta yi karki fada balle bata yi baki shirya kariya ko kuma ki zo ki cewa wata ai naga mijinki a wuri kaza yana dariya da wata ita kuma ta kumbura to ashe dai bayya mana dariya a gida din ashe yana dariya a waje ba ku san da haka bane dama maza suna dariya a waje yawanci halin ku ne yasa ba sa dariya a gida din inda ki masa abin da zai yi dariya inda ki masa wani irin kwalliya wanda tunda kike gidan baki taba yi ba ki zo kan kujera ki wani irin zama yana shigowa ba ki sai lokacin da zai dariya ba to amma ke kina nan tubus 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 kamar kankana da yaji rana zani a kirji kafafaso kai ba dan kwali rabin da kitso rabin an tsefe kamar aljana yana zuwa salamu alaikum mai gida ka dawo ne sai ta wuce kitchen abin da yazo da shi ba ta zo ta karba ba sai yushe miji zai miki dariya amma mace mai hikima wannan kuma yawanci yana faruwa a gidan da ba yaya da yawa ba ɗan haya da yawa daga kai sai ita sai ƴaƴan ku yana salamu alaikum yana bude kofa ki tare shi Aisha radiyallahu anha tana taron Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba haka bane tana tsaya bayan katanga yana shigowa ta kama shi kana zuwa sai kawai sai ka ganta tana zo a guje ce bane ma ka zubar da shi a hannu in an gama ba sai a diba ba wani mai gida ne wai ya kira matarsa ki zo da Allah sai ta ce na dora kayan miya fa akan wuta yace ba sai a bada wani kunin ce bane ba wancan din ya kone mana to wallahi hatina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihin kada mata su yi kariya ba laifi bane ta yi kariya tsakanin ta da mijinta wannan shari'a ta yarda kariyar miji da matarsa ko mata da miji na ne wato na kaucewa fushin juna na kawo gyara wannan shi ake magana ba kariya na cutar juna da shiga haƙƙi ba wala ya'sinaka fi ma'rufin hakan nan kuma za su yi muka mubai'a akan ba za akan anan Allah madauki yace ba za su yi iftira ba baina aidihinna wa arjulin tsakanin hannayen su da kafafuwan su anan an fadi hannaye da kafafuwa domin duk mutumin da zai yi aiki na sabon Allah sai yayi amfani da wa'annan gaban ko ka hada hannun da gaban gaba daya ko hada da hannun shi yasa aka ce aidihinna wa arjulin ma'ana gabbai ake nufi gaba daya wala ya'sinaka fi ma'ruf sannan ba saba maka ba a cikin duk wani abu wanda yake ma'rufi wannan zikrul ami ba'da al khas ne duk abinda aka umurce su masu kyawun nan to wannan yazo ya game su duk abinda annabi yace ai ba za a saba masa ba wala ya'sinaka fi ma'ruf ba saba maka a cikin abu mai kyawu ba daga cikin abinda ba za a saba ba kar aiwa yara ƙarya kar a fita daga gidan miji ba tare da izini ba kar in an fita daga da izini ma a wuce wurin da ba a nemi izini ba kar a kashe kudin miji ba tare da yardansa ba kar a bar wani yana bata kaya ba a yi magana ba kar wani ya zo ya shiga gidan miji ba tare da izinin shi ba duk waɗannan ababai da aka hana wala ya'sinaka fi ma'rufin ya shiga ci to idan suka zo mata suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a akan haka Allah ya ce fa bai'uhunna ya kai manzo kai musu mubai'a wastaghfir lahunna Allah kuma ka nemi musu gafara a wajen Allah ana annabi zai yi mubai'a kuma ya nemi musu gafara mubai'ar annabi sallallahu alaihi wasallam in maza ne za su yi musafaha duk wanda yazo zai mubai'a zai tabba ya hada hannunsa da manzo sallallahu alaihi wasallam amma in mata ne mubai'a su fil kalam da magana ne kamar da Aisha radiyallahu anha take cewa ma massat yaduhu sallallahu alaihi wasallam yadam ra'atin qat annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba shafan hannun mace da sunan wai zai karbi mubai'a ko wani abu a'a za su yi mubai'a ne da magana amma in namiji ne da musafa wastaghfir lahunna Allah kuma ya kai manzo kare mu su gafara a wajen Allah inna Allah ghafur rahim lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin kai ne subhanahu
وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور الله ما دوك يجي يا أيها الذين آمنوا يا قوم سكي إيماني لا تتولوا قوما دي كدا كجبنتي وسمتاني غضب الله عليهم ده الله يا مسو فيشي انا غضب الله عليهم مشركين اكي ندي وسكاجي ويدخل فيهم دخول الاوليين اليهود يهوداوا سوني كان غبا وين ده الله يا مسو فيشي كدا اجبنتي سو kamar yadda muka faɗa a farkon aya kada ka je kana bayyana musu asiran wato musulmai قد يئس من الآخرة لا حقيقة سنفيد كونا دك لاهرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور كما يئس الكافرين سنفيد سماني دك تكين مأبوتا قبر برا معنى يئس من الآخرة سوء أن يهودا سنفيد كونا الاهرة سن يدابا سن ربو شئسا دك أبن سكيسو سكيه أكن أنباهم الله سورا بايك الله كما يئس الكفار كما يئس الكافرين من اصحاب القبور cikin ma'abota kaburbura kafirin da suka mutu aka binne su a cikin kabari su ma sun binne tsammani akan su zo duniya su gyara aikin su wannan dai fasara kenan wasu kuma suka ce kari yئس الكفار كما يئس الكافرين da suke raye sun binne tsammani min ashabil kubur gami da mutanen su da suka mutu an binne su wanda ya mutu an binne ba za su taba tsammani cewa zai dawo ba to su ma wa'ancan sun binne tsammani daga rahmar Allah inji Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya kiyaye. Ya kamata mu tsaya haka. Allah ya sa albarkacin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malamanmu. Yan uwa, akwai yan uwanmu da suke bukatan addu'a, maza da mata da yara da manya da bukatun su iri-iri, muna roƙon Allah ya gafarta musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya gafarta musu. Kuma wannan jiya akai jana'izan sarkin mai girma gwamna ko anan bayan sallar asar muna roƙon Allah ya gafarta mishi Allah ya gafarta wa sauran musulmai ya sanya kabarin su ko kuma Allah ya kyautata namu karshen Allah ya ba mu ilimi mai amfani wanda suke neman aure Allah ya ba su mata nagari mata da suke neman mazaje Allah ya ba su maza nagari shugabannin mu na ƙasa ko na jiha ko na gari ko na da abin nan shugabannin al'adu muna roƙon Allah ya datar da su ga fahimta da dacewa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya hada kanmu akan bin alqur'ani da sunna Allah ya saukar da albarka a wannan kasa wanda suke nufi mu da shari'a ko ina Allah ya shiga tsakanin mu Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa athirna wa la tu'thir alaina rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amin assalamu alaikum